Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan rana, ya kuma yanayi ya kuma sanyi. To ina mai farin cikin shaidawa muku cewa wannan tasha taku mai ɗimbin albarka za ta fara kawo muku wani sabon shiri da ta yi wa lakabi da suna da gajerun labarai. Wannan shiri dai zai dinga kawo muku gajerun labarai ne masu matuƙar. Idan wannan ne zuwanka na farko ko wannan ne zuwanki na farko wannan YouTube channel mai ɗimbin mabiya daga ƙasashen duniya da dama musamman ƙasarmu ta Najeriya da Nijar, to ku daure ku yi mana subscribing, bayan nan kuma ku danna mana alamar nan ta ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka dora. Mun gode. Kamar yadda muka ce muku sunan labarinmu na yau irin zuwan ciranin buzu. To a gabda sai a koyo da nazari sosai a cikin rayuwar wannan. Buzu ɗan Agadas yana da matarsa Jamila. To yau dai safiyar yau tashi yana ta haɗe-haɗen kayayyaki, ya haɗa wannan da wancan ya ɗauki wannan ya gama. Sai da yawa 'yar jakarsa babu da kayan sawarsa. Matarsa Jamila kyakkyawar gaske ce, ita ce ta ɗauko masa jakar ta fito masa da ita har ƙofar gida, sannan daga bisani suka yi bankwana. Buzu ya ɗauki hanya domin kuwa zaman ƙauyen ya ishe sa, ga babu kuɗi ga babu abinci ga matarsa na da juna biyu. Buzu ya iso birni bayan shafe kilomitoci da yana tafiya. Lokacin da Buzu ya shigo birni, masauki ya fara fafutukar nema. Bayan fitowarsa daga rumfar wata mai abinci da ya kacibus da ita a kan hanya, inda ya shiga sai abinci ya ce ya biya kamar yadda sauran mutane ke shiga su siya su ci su biya. Sai dai shi ya biya ne da kuɗin Nijar, sakamakon irin kuɗin ne kawai da shi. To ana cikin haka ne da almuru, Buzu sai ya isa ga rumfar wani mai shayi, inda suka zanta da mai shayin, ya kuma shaidawa mai shayin cewa shi fa baƙo ne daga Agadas kuma ya zo Najeriya ne cirani.